Wannan addu'a ne domin nema wa mahaifiya gafara, wanda mahaifiyansa ta rasu yana son ya samu addu'an da zai na karantawa domin nema mata gafara da rahma da jin kai daga gurin Allah, to ya karanta wannan addu'a. Wannan addu'a yana da tasiri matuƙa wajen yana yawan yin mafarki na bushara dangane da mahaifiyansa. Wannan addu'a shine kaman haka: Allahumma arham ummil habiba waghfir laha, Allahumma yammin kitabaha wa yassir hisabaha وسقل اللهم بالحسنات ميزانها وثبت على الصراط أقدامها وأسكنها في أعلى الجنات اللهم أطعمها من طعام الجنة واسقها من نهر الكوثر يا رب العالمين وجميع موتانا وموتى المسلمين. wannan addu'a shine kaman haka: ya Allah ka gafarta wa masoyiyata mahaifiyana, ya Allah ubangiji ka saka littafinta a hannun damanta, ya Allah ka sauƙaƙe hisabinta, ya Allah ka nauyaya mizaninta da kyawawan ayyuka, ya Allah ka tabbatar da digadiganta akan siradi, ya Allah ka zaunar da ita a cikin aljanna maɗaukaki, ya Allah ka ciyar da ita daga abincin aljanna, ya Allah ka shayar da ita daga alkausara, ya Allah ka gafarta mana da dukkanin mutattun musulmi gabaki ɗaya. Wasu ma sun ƙara da cewa Allahumma ja'alha sayyida min sayyidatil janna. Mutum yana yawaita maimaita wannan addu'a. Ya Allah ka saka mahaifiyata ɗaya ne daga cikin matekun aljanna. Allah ya gafarta wa mahaifanmu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.